zai fara miƙa saƙon gaisuwarsa da kuma jinjinarsa zuwa ga shugaban ƙasa shugaban jamhuriya janar Dramani Abdurrahman Chani tare da tawagar gwamnatin CNSP kamar yadda ya ɗauki alƙawari. A cikin wannan shafi Muhammad Ataka yana ɗauke da sautukan shugaban ƙasa, yana ɗauke da sautin shugaban ƙasa da kuma sautin magoya bayan wannan mulki mai albarka, duk da ƙoƙarinsa na ganin al'umma mun lura kuma mun gane. A shafi na biyu a yau ma dai Muhammad Ataka yana da babban fashin baki zuwa ga dukkan ilahirin al'ummar jamhuriyar Nijar masu numfasawa a ciki da wajen ƙasar, saboda ya lura ya gane wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin na kukan wai babu kuɗi ana cikin matsala. Shin wane ne ke cikin matsala? A cikin binciken da Muhammad Ataka ya ɗauke ki da fashin baki tare da sautukan da yake ɗauke da shi a yau. A cikin wannan shafi tabbas za ku lura ku gane cewar asusun ƙasa yana ƙunshe cike da kuɗi, ba talauci a Nijar, amma kuma gwamnati na ƙunshe da kuɗi. Ko me yasa haka? Ko me ya kawo wannan bambancin? A yau dai za ku ji abin da hakan yake nufi, domin Muhammad Ataka yana ɗauke da sautin 'yan Nijar da za su ba da ra'ayinsu, sannan kuma shi ma yana ɗauke da nasa bashin baƙin. A nan ne ma dai Muhammad Ataka ya gangara ya taɓo batun wannan ƙungiyar da aka girka, wacce shugaban ƙasa ya girka, mai suna Kwaldeb, wacce take kokawa da cin hanci da rashawa. Za ku ci abin da Muhammad Ataka yake ɗauke da shi wanda ya cancanta a maganta domin al'umma. A shafi na uku, wanda shine shafi na ƙarshe, kamar yadda muke gani dai a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, Majalisar Ministoci a Jamhuriyar Nijar ta yi wani zaman taronta kamar yadda ta saba, inda ta ɗauki kwararan matakai da kuma ƙudurori da dama, amma a cikin filin mu lura mu gane Muhammad Ataka ya tsamo batutuwa guda biyu wanda ya ga ya dace kuma ya cancanta a tattauna a kansu, kuma ya kamata 'yan jamhuriyar Nijar su fahimci inda ake, kuma alfahari ne. Tabbas za ku ji wa'annan fannoni guda biyu daga bakin ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, duk dai a ƙoƙarinsa na ganin al'umma mun lura mun gane. To masu sauraro sai ku gyara zama, ku biyo a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin sauraron cikakken shirin da muke ɗauke da shi. Fatanmu dai har kullum Allah Ubangiji ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Wannan zan ce ai sauraro lafiya. Lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na kasashen Afirka, duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka gwarzo, banda duk sati yake ta kawowa, lungu da sakuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawuwa. Muhammad Ataka shagugwar maya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar.
shukran. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ga Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki, wanda ya nuna min wannan safiyar ta asibiti, ranar asibiti, inda na fi da shakka ba kwa da iyaka a wurare kafofi daban-daban domin ku ji abin da filin mu lura mu gane yake kumshe da shi, wanda Muhammad Ataka yake gabatarwa daga nan Amurka. Na gode ma Allah wanda ya bani damar gabatar da wannan shiri. Amma kad ku manta, kuna bisa kan Hausar mu TV da sunan Malam Kabiru Salisu, producer wanda ke Kano, Nigeria, headquarter na Hausar mu TV, da sunansa, da sunan wakilan Al'umma TV da gidan Radio FM wato Sahara Agades. Nake cewa jama'a mun gode bisa kan bibiyar da kuke mana a daidai wannan lokaci. Shafi na farko ba wani abu bane illa bismillah, wadda muka saba yi a kowace safiya a kowace rana a daidai wannan lokaci, ta jinjina ma wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah wanda Ubangiji ne ya zabo ma Nijar shi, yawanci daga cikin 'yan Nijar da dama ba su san ko shi wane ne ba, amma ina ruwan Allah in yayi niyyar ceton al'ummarsa, in yayi niyyar ceton talakawansa, bayinsa, shi kaɗai ke da wannan mulki, shi kaɗai ya san yadda zai yi. Haka kuma ya zabo mana Mon General Abdurrahman Chani, ya zabo mana shi a yau gamu muna ɓaɓatu, muna magana, mun rayu muna lumfasawa, muna magana. Ya kai inda ya kai a da muka yi tsammani mu mun kare rayuwa, mun kare kawai mun zo kasashen waje, amma kasar mu Niger sai dai gyaran Allah. Niger sai abin da Allah yi. To Allah baya barin Niger haka. Allah baya barin Niger haka saboda salloli da roƙon Allah da roƙansa da bayinsa suke yi a jamhuriyar Niger. Sabilin haka ne ya aiko wannan bawan Allah. Mu ba banza ba ne, abinda ya sa mu ba banza ne ba, shi ya sa mun ka tashi mun ka ce ƙasar mu ba a maida ta banza, ba mu gadi banza ba za mu gadon banza ba, kuma ba za mu bari ba a maida mu banza har abadin abada. Wadanda mu sun ka gwada muna hanya, sun ka karɓi abinda Allah ya ce, sun ka ce ƙasar su Nijar bisa kai ga rayuwarsu, haka muke da shi ƙasar mu Nijar bisa kai ga rayuwar mu insha Allah. Duk abinda za mu yi tsakankanin mu da 'yan ƙasa aiki na amana ne, zancen ƙasa ne, ba zancen wani ba ne, ba zancen kabila ba ce, zancen ƙasa ne. Ya ce zancen ƙasa kuma mutane ne sun kai mai lalata fahimta. Zancen ƙasa babban zance ne, aiki zan yi tukuri fi sibilillahi saboda ƙasa ta, ba saboda abin da zan samu ba ko saboda abin da nasara zai bani ba in ci amanar ƙasa ta da 'yan ƙasa ta. Wannan ba zancen ƙasa ba ne. Zancen ƙasa zance ne na aiki fi sibilillahi ga ƙasarka don al'ummar ka ta ta cikin kangi da ikon Allah. Zance ne na zuciya guda. Tunan ta a yi shi da fahimta da ana dibin zancen ƙasa yan kurakuran mutane ne, wanda duk ya ce haka nan ba bai san ma'anar zancen ƙasa ba, kuma bai yi ma waɗanda sun ka rigaye mu adalci ba. Na gaya muku mutanen ga mun ka ba su sarakunan da duka da na kai, amma ƙasa sun ka zaɓa, zancen ƙasa ya sa sai da an ka kashe su, ba su gudu ba su kuya ba. Insha Allah ba za mu gudu ba za mu kuya ba. Ƙasar mu Nijar akwai wani lokaci da ta kwanta, shi ya sa hanyar gada waɗanda sun karfe mu sun ka hidda mun ka ɓadda ta. To insha Allah hanya wannan ta tashi, ko ba da mu ba mun san ba za ku yarda ba ƙasar mu ta koma mulkin bauta. Wannan ya kare insha Allah. Allah Ubangiji ya tsare ka. Allah Ubangiji ya tsare mana wannan mulkin. Mon General mun sani
wanda bai sani ba a yau mon general sai dai a hakuri, ba a rasawa. Karnan farautar turawa muna da su ba sa da iyaka mon general. Alkawalin da ka ɗauka ba mu taɓa samun shugaban ƙasa wanda zai fito ya magana ya ce haka, ya ce alkawali ne da ɗauka, in na ci amanar ƙasa Allah saka mata, haka kake faɗi kullum. Ina muka taɓa samun shugaban ƙasa mai magana kamar taka. Amma sai mai haƙuri, mu da muke gwagwarmaya bisa kan wannan tafiyar da aka sa gaba, sai mu yi haƙuri. Kulliyomin mukan samu wanda ba su fahimta ba, ba su lura suka gane ba, amma ba shi kenan ba. Akwai 'yan Nijar da ke ƙasashen waje da ke aiko mini saƙo, da ke magana bisa kan al'amarin tafiyar da muka sa gaba a yau, musamman idan aka tashi aka lura aka gane bisa kan kokowa da ta'addanci da ake na ana yi. Kullum muke ce ma al'umma, ta'addanci a jamhuriyar Nijar ba hanya ɗaya bace, ba biyu ba, ba uku ba hudu ba, kowace iyaka da ke gare mu muna kokowa da ta'addanci. Ba da dadewa ba sojojinmu suka yi wani abin a zo a gani, jami'an tsaronmu suka zo suka yi abin a zo a gani a yankin kogin Chadi, a daidai lokacin da wai maras kunya wai su shugabannin sojojin rundunar sojojin kasashe kusa da nawa suka zo Abuja suka yi zaman taro. A daidai wannan lokaci ne baiwa Allah Niger kaɗan da ke gare ta, kaɗan da take amfani da shi saboda zuciya da iyawa da fasaha da ilimi. Jami'an tsaro sojojin Niger suka kai hari a cikin yankin kogin Chadi, inda aka yi wata babban nasara wadda an faɗe ta a Ingilishi. Kullum ina gaya muku, ku bibiya bisa kan YouTube, ku bibiya bisa kan TikTok da sauran, za ku gani an yi comment bisa kan wannan jan aiki da nasara da sojojinmu suka samu a kogin Chadi bisa kan wannan babban ɗan ta'adda na 'yan Boko Haram shugabansu. Najeriya ce take fitowa, na yi ma sauraron wata muhawara da wai kakakin wato sojojin gwamnatin Najeriya ya fito yana magana, ba matsala a arewacin Najeriya, ai gashi ba na so in koma bisa wannan hanya, amma zan tsaya bisa kan abin da mu muka yi wanda ku ba ku faɗi, kowa baya faɗi, amma wasu sukan fito su yi magana. Babban ilimi ne aka yi, sojojinmu ne suka tashi da iliminsu, suka sa ilimi, suka sa na'ura, suka sa jirgi maras direba, aka kai wannan hari a yankin kogin Chadi domin a kawo ƙarshen wannan mutanen, har aka kashe babbansu na Bakura. Ba a faɗi, ba a magana. Majalisar ministoci a shekaran jiya, minister de la défense nationale ya ɗauko wannan zance, ya faɗi yadda aka yi hanyoyin da aka bi aka zo aka ci wannan nasara, amma ba a magana. Mon general, Allah ubangiji ya tsare ka, kada ka manta, kullum ina faɗi a cikin shiri, ba abin da zai samun ka sai abin da ya fito wurin Rabbani. Kuma 'yan Nijar da dama suna bayan ka, suna saurare, suna bi sau da ƙafa abin da ake. Wani ma ya kire ni, ya aiko mini sauti, amma saboda daraja, saboda ganin sun ji daɗin abin da kake, zan sa sautin sa. Hashimu Bagobiri daga nan Amurka, wani dan Nijar ne da ke nan a kasar Amurka. Assalamu alaikum Malam Muhammadu Ataka, ɗan Nijar mazaunin Amurka. Sunana Hashimu Abdullahi Bagobiri mai faɗinta ko ba daɗi, amma gaskiya ɗan Nijar kuma mazaunin Amurka. To Malam Ataka, ina yi ma gaisuwa ta fatan alferi kai da iyalinka bisa ga jan ƙoƙarin da jajircewar da kai yi, kana waye ma da duniya, kai sai in ce duniya kake waye ma kai abin da ke gudana a cikin jamhuriyar Nijar. Abin da ke gudana a cikin jamhuriyar Nijar na alferi
na kire ka ne saboda na yi da ku kwana 2 kwana 3 sati guda 'yan Nijar ma'ilmantanmu 'yan boko da waɗanda ke kiran kansu intellectual masu faransai masu rubuta da harshen faransanci da ingilishi da arabiya, jami'an tsaronmu sojojin ƙasar Nijar, jami'an tsaronmu sun samu wata babbar galaba wanda ya kamata masananmu na Nijar waɗanda ke kiran kansu su 'yan boko ne, intellectual ne, masana ne, su fito su rubuta koko su faɗi da harshen da suka iya na ƙasashen waje irin galabar da sojojinmu suka samu a can yankin tabkin Chad, kashe wannan babban ɗan ta'addan na Boko Haram wanda ake ce ma Bakura. Amma na ga sun yi shau, sai mu 'yan Nijar waɗanda ake dibi ba masu ilimi ba, muna ke fitowa muna haɗa ma duniya ga irin galaba da Nijar, sojojin Nijar suka samu. Kuma na yi imani su Yahudawan Nijar da Yahuda na ƙasashen duniya suna nan suna zaman makoki saboda sun san wata babbar galaba ce Allah ya ba sojojin Nijar, saboda Allah ya kawo muna jagorori masu tafiya da ƙasa, masu tsoron Allah, masu ƙamna annabi sallallahu alaihi wasallama, masu ƙamna ƙasar Nijar. Amma duk maganan nan sai dai mu shita ga wasu baƙaƙe 'yan Afirka waɗanda abun ke ci musu tuwa ƙwarya, irin daɗin da suka ji galabar da jagororin mulkin Nijar suka samu bisa ga 'yan ta'adda ko ga azzalumai. To insha Allah, in Allah ya yarda da yarda Allah, duk wanda ya zuro kai ne to muna buge shi ko da kurki wanda kai ne zai wacewa. Salamu alaikum 'yan uwa, sunana Hashimu Abdullahi Bagobiri. Na gode Hashimu Bagobiri. Shugaban ƙasarmu an taba masa tambaya, saboda a yau jama'a mu lura mu gane Nijar ba karamar ƙasa ba ce, akan shigo mu ta kowace hanya, akan shigo ta birni, ta ƙaramin gari, ta iyaka, amma waɗanda ba sa da haƙuri an ja hankalinku an ce duk abin da kuka yi ku yi ƙoƙari ku gaya ma hukuma, amma wasu na kukan cewa wai idan aka aika saƙo ga jami'an tsaro ba sa zuwa a daidai lokacin da aka gaya musu. Na ɗauko sautin shugaban ƙasa saboda abin da zai faɗi yana da ma'ana. Kusan wai jami'an tsaronmu sojoji suna bisa filin daga gabas da yamma, gusum da arewa, waɗanda ke zargin cewa idan aka yi kira aka ce maza mun ga wasu munafukai ku zo maza, akan yi latti. Wannan latti na da dalili. Mon general, sai ka fahimtar da su. To kasan shi wanda a cikin mawuyacin hali to ya ce ka kawo mai taimako ko minti 30 ne ka kai mai taimako wannan gani ya kai an jima ka bata lokaci ya adama ta rade lokacin to ka gani ko tunda shi cikin wani matsiyakin ko mai hali ko yana matsayi da iyan shi an kashe, ga matar shi an kashe, ko ga uwayen shi an kashe, shi ya samu ya dan boye ya yi kiran ku ka muna agaji ko minti guda ne kun ka doka wallahi gani yake sai a ga yayi yawa. To kuma mutane ba su lisai soja mu duka na Niger nawa ne saboda Allah, ba zan yi kiwa in gayi ba. Fadin kasar mu Niger, Faransa ga mun yi buyunta, Benin mun yi 11 Benin fadi. A gode ma Allah, ba ƙaramin faɗi ne ke ga ƙasanmu ba, ba ƙaramci na sojawa ba ne, zuciyar sojawanmu ita ke sawa kana gani wannan agaji ma da suke kaiwa ba su kwana. Sun san da wani lokaci in sun tayi cikinsu wasu ba su komowa, amma sai su tashi su tayi. Saboda Allah mai yin wannan, mai yin ma wannan, kana dibin bai kama agaji. Soje komi akwai ka'ida. Shina yiwa akwai lokacin da mutane yadda suna
nawa kan su kun san matsalar su da suke ɗaukar lokacin kan su zo ba ku sani ba sani ku bi ku sani shi yaƙi dubarar yaƙi ke da kwai ana iya a yi kiran a ce an kai ma gari kaza hari in kun tashi haka nan kun sa kaya cikin mota kamar mai zuwa cin kasuwa ba ku san ba da kwanton ɓauna an kai muku kwarai kwa ko an turbuɗe muku nakiya kwarai mai wata ni an kai celan in an gaya ma soji abu ne da sai sun tsaya sun yi lisayi tun da su ma akwai masu yi musu leƙon siri su bincika su san wannan zancen gaskiya ne ko wani guru ne an ka haƙa musu don su zo su haɗa ciki wannan duka yana cikin tahiyyar mutane sai ya kamata su san aikin soja wuya gare sosai makwa Allah ubangiji ya tsare ka Allah ya tsare mana wannan mulkin namu jama'a kuna bisa kan Hausar mu TV Al'umma TV Sara FM filin mu lura mu gane Malam Kabiru zan dan lumfasa kaɗan. Shukran. To madalla. Shafi na biyu a wannan safiyar. A yau zan ɓaro ta. Saboda abin ya kai inda ya kamata. Mu 'yan gwagwarmaya da ke bisa kan yaren gizo daban-daban. Mu huto mu tsaye da wannan cacaniya. Mu karyatar da wannan kukan da ake nan ana ci gaba da yi a jamhuriyar Nijar. To duk wanda ka yi kira gida sai ce ha ça ne va pas au Niger hein? Ça ne va pas là, y a rien wallahi babu komi yayi tsami a Niger ba a samun komi hay kulno su fatta wallahi son kai banci bar kulno ga du hanka a gudu wallahi hay kulno ga sandi ta gara takshad da Niger gora wurcin lagar yalla gasa cillan wallahi ar takshad jama'a bulura mu gane kowane kai kira sai ce maka ai Niger ana cikin matsala Niger babu kuɗi ana cikin matsaloli ga su ga kamar su da muka lura muka gane Niger ba ta da matsalar dala a yau mulkin da muke ciki na CNSP a kalkashin jagorancin Mon General Abdurrahman Chani da kuma minister da finance bugu da ƙari Premier Minister Lamine Zan Niger ba ta da matsalar dala a cikin bitalmaninta a cikin asusunta muna da kuɗi a Niger wanda ke neman mana talauci Allah ubangiji ya tsaye da talaucin nan ga kansa mu ba ma da talauci a Niger ayo babu amma a lura a gane su wane ne ke kukan a yau babu kuɗi a Niger su wane ne ke kuka a yau tout est chaud ça ne marche pas au Niger ai ba sai an yi bincike an bibiya ba wanda suke yin wannan a cikin binciken da muka lura muka gane wannan kawai waɗanda suka saba samun kuɗin banza kuɗin sata Abdurrahman Chani da ya zo ya lashi takobin cewa dalin Niger ba ta huta a banza Abdurrahman Chani ya zo ya liƙe duk wani famfo mai zuba da ruwan banza kun sa akwai famfo na gidanka kana zuba wanda kake biya ko akwai na banza mai zuba wanda na banza ne wanda kowa ya zo sha ya liƙe to wannan famfon da aka liƙe wannan hanyar da aka tsaida ta cin hanci da rashawa da ta sata ita ta sa a yau ana kuka wake kuka kafin ni in yi comment kina bari in bar ku da waɗanda na gayyata waɗanda na tambaya bisa kan wannan al'amari kusan da ne cewa Nijar ba ta da talauci a yau
amma Nijar ta hau hanya ta hau hanya a yau wadda idan baka yi aiki ba, idan dala ba halaliyar ka bace ba za ka same ta ba. Kafin in kai ga Dr. Hassan Kadiri, zan koma har ila yau ga wannan dan uwan nawa da ke nan Amurka, Hashimu Bagobiri, shi ma dai na tambaye shi bisa wannan kuma ga amsar da ya bani. Assalamu alaikum yan uwa masu albarka. Malam Muhammadu Ataka na da dawo, na zo in ƙara aika saƙo. 'Yan Nijar, kana da wani shirin da kake cewa a lura a gane. To ya kamata mu 'yan Nijar masu ƙamna Allah da annabinsa da ƙasarsu ta Nijar da jagororinmu, to mu yi makanmu ƙiyamun lalle, mu yi makanmu adalci. Wannan magana da zan yi Malam Muhammadu Ataka, alhamdulillahi da yake in aika saƙo kana ƙoƙari ka aika shi saboda ƙamnar Allah da annabin shi da ƙamnar ƙasarmu Nijar da jagororin ƙasarmu. Na ji wasu 'yan Nijar suna ta fitowa suna koke-koke, ba su samun kuɗi, ba su menene. To Malam Muhammadu Ataka, ka kai saƙon Hashimu Abdullahi Bagobiri mai faɗinta ko ba daɗi. Duk wanda ka ga wanga cikin wanga zamani da muke, wanga mulkin da Allah ya bamu mai albarka, ka je yana kuka, to ka tabbata mutum ne wanda dama shi da zalunci na yake rayuwa. A zalunci ƙasa ne da 'yan ƙasa a kawo a bashi ya ci da iyali na, ya kwan cikin haram ya tashi cikin haram, ya ba ɗaya ne haram, ya ba 'yan uwa ta haram. Duk wanda ka je yana kuka cikin wanga mulki. Abin da ya sako ni wannan magana, ni Hashimu Abdullahi Bagobiri, ban ji wata ƙungiyar ma'aikata ta hito ta ce gwamnatin ga tun da ta zo bata biya ta ba. Ban ji wani ɗan kasuwa ba da yake cewa an danne mai haƙƙi ne. Duk ɗan kasuwar da kashe yana cewa wannan tahiya ba ta da kyau, to wanda a tare da azzalumai ne, wanda kasuwancin dama girka mai shi aka yi da kuɗin jama'an Nijar. To wannan dole ya hito ya kuka, tun da duk hanyar sata da zalunci wanga mulki da Allah ya kama na sojoji sun yi mai katanga ƙarfi. Babu, sai dai ka yi zuwa ka nemi na halakkinka in kana yi. To amma 'yan Nijar na ji sun yi shu, ba su hitowa su dinga tallata wannan zaluncin da aka tsaida. Don in ƙasa ana zalunci ba ta ci gaba. Amma insha Allahu mu 'yan Nijar, iyan Nijar halattacci waɗanda ke ƙamna Allah da annabi, za mu ci gaba da addu'o'i, kuma insha Allahu duk inda azzalumi yake sai an ga bayani a cikin Nijar. Kuma Nijar za ta haɓaka, sai an koma yadda muke zuwa ƙasashen waje muna dako, sai an koma ana ma 'yan Nijar dako, kuma mu za mu saka ma waɗanda suka zo ƙasarmu da alheri ba da mugunta ba, saboda babu irin yankan bayan da ba a yi ma 'yan Nijar a ƙasashen waje, sartu makwabta. Masha Allah, haka ne. Yanzu bayan kai Hashimu, bari in gangara in koma a ƙasar Nijar, musamman a jihar Tawa. Dr. Hassan Kadiri, kuma kusan da sani conseiller ne a cikin refondation. Dr. Hassan Kadiri, Malam Hassan Kadiri a Tawa, yana ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya. Duk da nauyin da Allah ya aza masa na malamtaka, na yin wa'azi zuwa ga jama'a na addinin musulunci, Allah kuma ya sa saboda darajar da Allah ya basa da ƙamnar da al'umma ta masa, aka zaɓe shi, aka sa shi a cikin conseil consultatif namu na Niger. Dr. Hassan Kadiri mutum ne wanda babu ranar Allah da bai sa wani abu ba bisa TikTok da YouTube. Ashe ko tilas idan wannan shafin ya zo, ni Muhammad Ataka daga nan Amurka in tuntubi Dr. Hassan Kadiri, saboda mutum ne idan ya magana yana magana, kuma ya san irin tafiyar da Nijar take ciki. Dr. Hassan Kadiri, bismillah. Alhaji Muhammad Ataka, ina fatar kuna cikin ƙoshin lafiya da ku da dukkan waɗanda suke sauraron mu. Kamar da kuka yi tambaya game da mutanen da suke cewa Nijar babu kuɗaɗe, Nijar
ba kuɗi, talauci ya mamaye Nijar a hali yanzu. To shine nake so wato yi ɗan fashin baƙi nima akan wannan magana. Wannan magana tana ɗaya daga cikin magungunan da karnan farauta turawa, karnan farauta 'yan siyasa suke yaɗawa a ƙasar Nijar, da su da waɗanda suke shan romo ƙasa gare su cewa Nijar babu kuɗi. Nijar yanzu ne ko take da kuɗi. Wato bambancin da ke da kwai tsakanin wannan mulki na mai girma shugaban ƙasa General Darme, President de la République du Niger Abdurrahman Chani, da mulkin 'yan siyasa shine wannan mulki ne na adalci, mulki ne na gaskiya, mulki ne na yi wa talaka adalci, kuma mulki ne na kishin arzikin ƙasar Nijar. Muhammad Ataka babu wani mutum wanda zai zo ya ci arzikin ƙasar Nijar bisa ga banza, irin kwangilin ne na ƙarya da ake rubutawa, ko kwangilin ne waɗanda ake zuwa a yi ba bisa ga ƙa'ida ba, a yi tushen kuɗi na talakawa a zo a ta bacaka da su ana holewa. To wannan babu shi a cikin wannan mulki. Dalilin da yasa mutane suke ganin kawai babu kuɗi a mulkin 'yan siyasa, kuɗaɗen ƙasar Nijar ga hannuwan 'yan siyasa na suke. Ana ganewa, ko da wani lokaci suke waniƙa da kuɗaɗe, su ba wanda suke so, su hana ma wanda suke so, suna kashe kuɗaɗe yanda suka ga dama, kuɗin ƙasar Nijar. Amma a wannan lokaci kuɗaɗen ƙasar Nijar suna nan cikin baitul mali na Nijar. Babu wanda zai amfani da waɗannan kuɗaɗe sai wanda ya kasance ya yi aiki ƙarƙashin Nijar. Tun daga ma'aikata mushannin ne, ma'aikata wa bariki, ma'aikata wa likita, ma'aikata wa kaza. Wane ne daga cikin ma'aikatan Nijar ke biyan wannan gwamnati mai albarka wato kuɗin albashi na wata guda da ba a biya shi ba har wani wata ya zo? To ai kaga ƙasa iya kasance za ta iya biyan kuɗaɗen ayyuka, ta biya ainihin masu yi mata aiki, hatta ta tana wasu aikace-aikace a cikin ƙasa. Wannan ba a cewa akwai talauci a cikin ƙasa, sai dai kuɗin ne abba a bar su sun ka tahi an ka yi yadda karnan farauta 'yan siyasa suke yi da kuɗin ƙasar Nijar ba. Wannan shine kawai. Amma Nijar yanzu na take da kuɗi, Alhaji Muhammad Ataka, yanzu na take da kuɗi, yanzu ne, saboda arzikin ƙasar Nijar shi na nan cikin baitul mali. A can da ku wallahi ga hannuwan 'yan siyasa na yake, a can da ku ga hannuwan karnan farauta 'yan siyasa na shike. Babu inda zaka zuwa face sai kaga ana wasan shika goma. Saboda mi? Saboda ba ga jiki ba ga jaka ba. Awu zuwa na kai ana dunkulo maka kana zakkuwa kana kashewa. Yanzu ga wannan gwamnati mai albarka ta ce ba za ta reda da wannan ba. Daidai da esansi wanda ake saye station, masu station kin ne gwamnati cewa ta yi duk wanda aka biya ta bashi ba a ƙara bashi esansi sai ya biya bashin da aka biya ta. Saboda mi? Saboda ba za a ci bulutsu ba, a ce yi arzikin ƙasar Nijar a bar talakawa. To kaga kuma a baya duk ba haka nan na ba. Badakaloli suna da yawa a cikin ƙasar mu ta Nijar, Muhammad Ataka. To wannan shine kaɗan daga cikin dalilan da yasa waɗanda ba su gane ba sai suna ganin kawai Nijar wai babu kuɗaɗe. Akwai kuɗi, sai dai zalunci irin wanda ka san ana yi a baya shine a babu yanzu. Allah ya sa mun fahimta. Assalamu alaikum warahmatullah. Shukran. Nagode Malam Hassan Kadiri. Zan rufe shafin domin ƙara haske saboda mutane su lura su gane. A lokacin da wannan bawan Allah ya zo ya kama mulki a Nijar, kowa ya sani ya girka wani kwamiti wanda ake cema Koldef, wanda zai yi kokowa bisa kan cin hanci da rashawa da duk wanda ya ci kuɗin gwamnati. Yanzu kaɗan zan baku saboda shine zan kawo ƙarshe, lokaci ya ƙure mana, zan yi maza in kare. Wannan kungiyar ta Koldef da aka girka, mutanen Nijar suke cewa ba ta komi dan ba a hutowa ana faɗi. Yanzu zan baku misali.
aka sawo miliyar 42, aka sawo kusa da miliyar 43 aka sama jamhuriyar Nijar daga watan Abril na shekarar na 2024. Daga bakin watan Desamba har zuwa yau da muke ciki, miliyar 57 da miliyan 15 aka zubo ma wato bitalmanin ƙasar Nijar. A daidai wannan lokacin da muke muku magana, ita wannan koldafkin tana aikin tafiye da yadda ake tsammani, har ma ya kai inda a yau kowa ya sani jami'an gwamnati da dama da aka kama suna gidan akurkuyi a yanzu haka. Saboda a naji labari ma zan faɗi saboda kowa ya faɗi, an kama wani tsohon mamba ne ma na CNSP, kanal ne ma na wato Duwan. Akwai su da dama da aka kama. Cani ya rantse ko kai kana kusa da shi ko kana cikin ofishin shi ne, idan ka ci dalar ƙasa za ka amanyo ta, idan baka amanyo ta ba za a kai ka a kurki. Haka kuma ake na ana yi. Wannan shine zan kawo ƙarshen wannan, saboda kun sani ne an faɗi kwanakin nan ana ta yi, an kama colonel wane ne an kai shi gidan akurki, an kama wani, akwai su da dama ba a hutu aka faɗi ba. Wannan shine zai kawo cewar mu lura mu gane Nijar akwai kuɗi wanda suka ci suna nan suna ta amanyo su. A tsaye da kukan bama da kuɗi, muna da kuɗi, Allah ya tsare mana kai. Mon General Saminu Badujala, second 15 saboda lokaci ya ƙure. Burkina Faso daga muna kiran ku har kowane yanki na kasashen Afirka. Madala. Majalisar Ministoci a shekarar jiya ta yi wani zaman taron ta wanda ta saba yi a kowane lokaci. Abu biyu na ɗauko a cikin wannan zaman taron wanda ya cancanta idan maganta bisa kansu a gaggauce. Na farko shine cewa nan gaba Majalisar Ministoci ta amince da cewa duk wani ma'aikacin gwamnati za a dinga mishi raskona kowace shekara. Me ake nufi a nan? Kowace shekara ma'aikatan gwamnati wanda suke da makami babba za a yi kiransu a yi raskona a gani a cikin shekarar nan menene ka kama ƙasa, wacce irin riba ce ƙasa ta ci a gare ka, wani irin aiki ne ka yi. Za a duba a gani in ƙasa ta ci amfaninka, za a yi kokari a kara ka, in kuma ƙasa ta yi asara kanka za a tsaida ka. Merit ake cewa. Wannan kuma ya cancanta ne ma'aikatan gwamnati kowace shekara a dinga bincike a gani sun yi aiki ko ba su yi aiki ba. Majalisar Ministoci ta ɗauki wannan mataki, wannan kuma babban mataki ne. Akwai ma'aikatan da suke a gwamnati a shekara ba sa aikin komi. Shekara wata 12 ne. A cikin watan nan 12 da kat suke wata 3-4 suna aikin gwamnati ko 5-6. Yawanci duka suna jigilar suna harkokinsu, gwamnati bata sami komai ba sai asara. Wannan shine ɗaya. Na biyu, babban farin ciki ne. Ni dai na yi farin cikin wannan mataki da Majalisar Ministoci ta ce za a girka wani kamfanin watan jirgi, zirga-zirga jirgi na jamhuriyar Nijar. A yau ba ma da kamfani na jirgi a Nijar. A yau ni kan kaina zan ba ku misali saboda ku gane, mu lura mu gane. Idan na tafi birnin Yamai ina so in tafi Agadas ko Tawa ko Maradi ko Zandar, yakan zama matsala a gare ni idan ina so in ɗauki jirgi saboda hanyoyi ga su ga kamar su. Babu jirgi, babu jirgin sama na namu na kanku wanda zaka ce ka biya ka tafi Agadas ka tafi Maradi. Da akwai wani tsohon jirgi ne, na taba shiga shi. Na taba shiga wannan jirgin, aka yi awa guda kafafun suka ki fitowa. Na yi sallama na ce Allah ubangiji, na ce ni dai shikenan na kare da kece sabka. An taba haka. Ba a taba samun, yanzu muna so mu yi kamfanin jirgi namu na kanmu, amma da bambanci a nan saboda gwamnati ta ce ita za ta kula da wannan kamfanin. Duk mai hannu da shuni wanda zai iya zuwa ya sa jarin shi a yi da shi, marhabin, ana maraba da shi.
wannan babban alfa'ari ne a majalisar ministoci. Ya cancanta mon general gouvernement Lamin Zen a mana kamfani na jirgi, mu samu jirgi 2, 3, 4 wanda suke iya tashi daga Yamai su sabkatawa Agadas, Zandar, Maradi ko ina Difa. In Niger wanda suke da halin ɗaukar jirgi su ɗauka. Wannan ya cancanta, da kunya a yau ba ma da. Ana jira sai wani jirgi na Majalisar Ɗinkin Duniya ko wani jirgi na shinuwa wanga masu aikin petrol shine zai tashi, ko wani kuma jirgin soji shine za a yi cuku-cuku a samu maka wuri. Ina dalili? Ya kamata mu samu kamfani, mu samu jirage namu na kanmu wanda za a yi kasuwanci, ko da gwamnati ta kan yi asara ta zuba jarin kuɗi, ya kasance muna iya zirga-zirga a ƙasar mu kafin mu ce mu yi zirga-zirga a ƙasashen waje ma. Jama'a mu lura mu gane, shirin ya yi tsawo, ku dan gafarce ni. Allah saka muku da alheri dukkanku da kuka bi ni sau da kafa kuna saurare na. A madadin producer Hausar mu TV Malam Kabiru Salifu da kuma wato manaja na gidan rediyo Sahara FM Agadas da na kuma Al'umma TV Muhammad Ataka daga nan Amurka ke cewa Allah saka muku da alheri, Allah kuma ya saki sada mu a ranar Laraba a cikin filin To Kashi. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji karkashin Baba Tani. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji karkashin Baba Tani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na kasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka gwarzo, banda duk sati yake ta kawowa, lungu da sakuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka shago gwarmaya na Baba Tani shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji karkashin Baba Tani.